A 'yan kwanakin nan ne za ku ji cewa shahararre kuma fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood, Adamu Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Adam A. Zango, ya rabu da matarsa bisa wasu dalilai, inda jarumin ya bayyana dalilan a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya ce ya kama matar tasa da laifi masu yawa, inda tun yana haƙuri har ya zamana cewa an zo matakin da ba zai iya wannan haƙuri ba. Jarumin ya bayyana cewa matarsa ta tambaye shi za ta yi business kuma ya aminta da yi business, amma kuma daga baya ta yi wasu business ɗin ba tare da neman izininsa ba a matsayinsa na mijinta na aure, inda jarumin ya bayyana cewa matar tasa ta sanar da shi cewa za ta shiga adashi, ashe kuwa ita ce uwar adashi, ba ita ce za ta ɗau adashi ba, ita take haɗawa ta ba da ɗauka, inda hakan bai mai daɗi ba. A farko dai jarumin ba saki ya nemi ya yi ba, inda ya nemi ya dakatar da wasu abubuwa da ya kamata a ce ya dakatar a matsayinsa na mijin aure, sai dai a ɓangaren ita dangin matar Adam A. Zangon sun nuna ba fa za ta daina wannan business ba. Shi kuma ya ga cewar tunda har danginta sun goya mata baya akan cewa ba za ta daina business ɗin da shi a matsayinsa na mijinta ya ga bai halasta mata ba za ta yi, to rabuwar shine mafi a'ala, inda daga bisani jarumi Adam A. Zangon ya dinga shan suka akan cewa ya fiye aure saki, inda wannan dalili ne yasa Adam A. Zangon a wannan karo ya fito da sabon salo, ya zo ya bayyana wa masoyansa domin su rage jin raɗaɗin zagin da ake mai. So tari dai Adam A. Zangon idan ya aure yana rabuwa da matayensa, inda a wannan karan ya bayyana dalilin rabuwarsa da kowace mata, ya ce ba zai yiwu a yi aure a saki babu dalili ba. Shi dai jarumi Adam A. Zango ya bayyana takaicinsa ne a dalilin rabuwar tasa da matar tasa bisa kama ta da laifin tana a shafin TikTok, inda ya ce ko kusa ko kaɗan ba zai lamunci hakan ba a ce matarsa ta sunna wacce suke raya sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo shafin sada zumunta tana rawa maza suna kallonta, ba fa zai lamunci hakan ba, kuma dama hakan ai laifi ne, inda ya buƙaci ta daina, inda matar tasa ta ce mai ko kusa ko kaɗan ba za ta daina ba. A ƙarshe dai dangin Adam A. Zango magabatansa sun buƙaci a zauna da magabatan matar tasa, inda a ƙarshe dai zaman bai a samu maslaha ba, inda ƙarshe ma dai yayinta suka ce matuƙar za a mai da wannan aure dole sai ya yarda ta ci gaba da business ɗinta a kafafen sada zumunta, inda shi dai Adamu Zangon ya ce ko kusa ko kaɗan ba zai lamunci hakan ba, ya dai amince ta yi business ɗin da ya sa hale mata, amma banda su adashi. Ƙarshe dai ita dai matar Adam A. Zango a ɓangarenta ta nuna cewa shi Adam A. Zangon baya ba ta ci kuma yana barinta da yunwa, inda ni kaina mai karanta wannan labari na ce ƙariya take, domin shi dai Adam Zango ɗabi'arsa ce ciyar da mutane, sannan ko da location ɗinsa ka je na fim shi Adam Zango ba zai barka da yunwa ba, bare kuma a ce matarsa ta gida wanda hakan ya zama dole a kan shi. To za dai ku ji cewa a ƙarshe Adam A. Zangon ya yanke ƙauna da aure, inda ya ce ya gama aure daga wannan mata, inda ya ce idan har zai yi aure sai ya tsaya ya natsu, ba zai yi aure irin yadda mashahurai suke ba kamar yadda shi ya yi. To Allah ya kyauta, muna fata Allah ya kiyaye gaba ya kawo ta gari abokiyar zama.